jama'a barkanmu da sake haduwa. Za ku ji ƙarin bayani akan jirgin saman da ya faɗi a Abuja. BBC ta yi ƙarin bayani akan jirgin saman nan da ya faɗi a Abuja, sai ku biyo mu domin jin ƙarin bayani akan jirgin. Hukumomin kasar sun ce sun kaddamar da bincike kan jirgin sojin saman kasar kirar Beechcraft King Air B350I da ya faɗo lokacin da yake komawa filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, babban birnin kasar. Sanarwar rundunar sojin saman Najeriya ta ce jirgin saman wanda ke kan hanyarsa ta zuwa birnin Minna don gudanar da aikin tattara bayanai a jihar Neja da ma kewaye a kokarin da ake yi na kubutar da ɗalibai da malaman sakandaren Kagara. Ya ba da rahoton gazawar inji ne kafin rikitowa ƙasa. Wakilinmu Ishaq Khalid ya ziyarci wurin da jirgin ya faɗi, ta kuma rahoton da ya haɗa mana. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa an sanar da iyalan dukkanin waɗanda suka rasa rayukansu a haɗarin game da faruwar lamarin, kuma ta bayyana sunayen waɗanda suka rasu cikin wata sanarwa sun kuma haɗa da Flight Lieutenant Haruna Gadzama da Flight Lieutenant Henry Pio da Flying Officer Michael Opara da Warrant Officer Basi Etim da Flight Sergeant Olasukani Oluwami da Sergeant Ogochukwu Oluka da kuma Aircraftman Adewale Johnson. Shugaba Muhammadu Buhari dai ya nika sakon ta'aziyarsa, sannan ya bayyana sojojin da suka rasa rayukansu a matsayin jarumai waɗanda kuma suka sadaukar da kawunansu. Jirgin da tun farko ya tashi ne daga filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja domin zuwa Minna, babban birnin jihar Niger. To amma kuma sai ya juya akalarsa bayan da ya gamu da tangardar inji. Waɗanda suka shaida lamarin dai sun ce sun ga jirgin ya yi jewa a sama kafin ya rikito kusa da titin filin jirgin saman. Sun bayyana cewa sun ji ƙara mai ƙarfin gaske, sannan kuma jirgin ya kama da wuta. Sunana Godwin Christopher, muna kallon TV da dinga abokina an kawo ma abinci ina ci, sai muka ji ƙara, sai na fito da sauri sai na ga hayaƙi ya taso sama, baƙin hayaƙi sai na koma cikin ɗaki na sawo rigana da takalmina na ruga a guje na tafi na ga mutane sun yawa, sai na rika jirgin can gefen jirgin can gefen, sannan kan daga can gefen kan ma ya ƙone tsoron ba a komai daga kan, amma ga injin daga can kuma sai ga bayan ne ko ma ya rubi ba wuta kan sosai, amma yana kama da hayaƙi dai kaɗan. Sannan ga yan fire service suka taho su ma kafin tafirin sanawar suka fara zuba ruwa sun ma rabi ma da gama aikin kafin na tafi ni na ga gawaki ne a ƙasa ƙone. Sannan ga air force ma suna wurin da ambulance da aka kawo a taimaka mutane, aka zo da duk dai mutane da an angwama kowa na taya su rike ruwa pump ɗin, ana taya su, ana sa hannu ana taya su, wasu ma na ɗibo ruwa ne daga can rafi da yake kusa da shi ana zuwa ana watsawa saboda ya ga an kwanci an kashe wutan. Abin da ya faru kenan. Sai mu irin ƙarar da na ji wata ƙara ne dubban kamar inda aka ce nakiya ta kashe haka ƙarar ta fito, sai ga hayaƙi baƙa a sama, haka aikin ta fito da ƙarfi, kowa da yake kusa da ya ji ƙarar wannan ƙarar. Abin da ya faru kenan. Sa'o'i da dama bayan faruwar lamarin dai, lokacin da maziyarci wajen na ji tarkacen jirgin na kauri sakamakon konewa, kuma mutum zai iya jin kaurin mitoci da dama daga ainihin inda tarkacen jirgin suke. Kakakin rundunar sojin sama ta Najeriya ya shaidawa BBC cewa dama jirgin zai tafi jihar Niger ne domin karfafa kokarin da ake yi na ceto mutane 42 waɗanda suka hada da ɗalibai da kuma ma'aikata waɗanda 'yan bindiga suka sace a makarantar kwana da ke garin Kagara a ranar Laraba. Galibi dai ana amfani da irin wannan jirgin saman na soji ne domin tattara bayanan sirri da sintiri da kuma gano lunguna da sako-sako. Ishaq Khalid, BBC Hausa daga Abuja a Najeriya.